Kafci nishaɗantarwa. Bidiyon da 'yan garkuwa da mutane suka sake ya jawo cece-kuce ba kaɗan ba a Najeriya. Na dawo baba. Kai Abdul, ya labarin jarabawan waye dauka sana, da fatan dai ka ci. Baba, monitor ajin mu bai ci ba. Asha, kai Abdul me kaci? Baba, Amina ma da ta wakilci makarantar mu a wata gasa ta yi mana ta ɗaya, ita ma ta faɗi. Subhanallah, to kai fa? Baba, Moses mai yi mana na ɗaya a aji shi ma bai ci ba. Ikon Allah, to kai fa? Baba, Musa ma mai yi mana extra lesson shi ma bai ci ba. Kai, amma abin bai daɗi ba. To kai fa Abdul? Shin baba wai ni aljani ne? Duk waɗannan lissafa mana sun fi ni kokari a aji kuma sun faɗi. Ya za a yi ni na ci baba? Kwaran kusa dubu baba, ko kai ne sai ka faɗi.